mana a wannan zamani, masoyan annabi ne ba a san a gani, almuzillu lalata shirin su har kowa ya gani. Ƙara tsira da aminci ga Abdalu Khalqillah, shi ya zamsila mun kasanka ya Allah, ba dan shi ba da muna cikin jalala, san sarki shi da san sa ƙara mana zalla. Tsarkaka a halin gidansa da sahabbai masu tsananin kishinsa, in dai lamarin annabi ne ba wasa, a sa waliyai da shehanai mabiyansa. Ya sayyada Fatima umma hadinki ne yake ta kira azima, a kare ni tsani ai mun alfarma, duk abin da nufi ya zo da shi kar na kasa mama. Salamu alaika rahmatan lil alamina, abika da hakika dole ne a kuna, shugaba ɗaya tilo mai yin sulhu ga arna, alƙalin duniya da kiyama kaji gwanina. Abdullahi kai kadai ne Abdullahi, gatan musulmai da arna kake wallahi, wanda bai sani ba ya binciki tarihi, ko ya je Qur'ani ya ji zance min indillahi. Wanda ya yi suka ga annabi ne, ko da ya tuba wajibi a kashe shi ne, in ya je can ya gamu da babban sarki ne, sai ya mai bayani mu dai mun gama aikinmu ne. Wallahi na faɗa ni dai akan ma'aiki, ko yanzu yaƙi ya tashi dai, zan fito wannan alƙawarin na yi dai, da a shirya nake ba gudu ba ta da baya dai. Wayo ina ma dai a ce da ni aka yi wannan aikin dai, ina ma a ce ni ne jagoran nan dai, da na fi kowa murna a sa'in nan dai. Gatini gare ku masu ciwon mantuwa, abinda ya yi mana ya fi ƙarfin mantuwa, don alfarman shugaba ya shafi kowa, amma an taɓa shi kuna na kamar gawa. In za ka yi in ba ka yi ba nuri, za ka yi in ba ka yi ba nuri, kishin annabi dama sai masu yunkuri, waɗanda sun ka sallama rayuwarsu ku yi nazari. Wanda baya kishin annabuwa wane, mahaukaci jahili kira shi ɗan iska ne, wanda ya yi Allah wadai da abin da an kai ne, duk inda ya fito kira shi wakilin shedan ne. Sakwatawan shehu na ce a gaishe ku, sakwatawan shehu na ce a gaishe ku, jinjina mai yabo yake ta yi gare ku, da fatan radiyallahu anku.
rayuwa ta fansa take gare ka, rayuwa ta fansa take ga ahalinka, rayuwa fansa ga sahabbanka, rayuwa fansa take ga masoyanka. Walillahil izzatu zancen farko ne, wali rasulihi na san kun gane, walil mu'minina zancen Allah ne, walakin almunafiqina la ya'lamuna ne. Hadin yabo zan ja birki nan ne, ba nufin gajiya ba na biyu na nan ne, Allah taimakonka nake nema ne, adadin baiwa maɗaukaki ya ne. والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وأهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.